快趁着我那个王周妈的也说，各位。可以，苏娜那边录。给人玩的那把说的。可以，没人敢接近的。どうもまもてだばすまなかあちにねし、みかけちわ。そこやかれなもがかれなまずげけんぞ。あ、けんだかだ、かかするかもがんなんかやこり。わなばか。いらんかまずげに。とうらりうれざんがにすなざかやわさまんかなし、さなぼえまん。えな、まとうらりうれざかにば。わらごましゃべらかに。めえさがまねえかけどろねえ。とてやばなんかさんちどろば。てんなかいかわなかさんちはもごばどれねえかば。あいらんかぶたばぶんでぜばんばんちわえやえわえこまけ。あ、しけねしけね。ぼんあいらなもさまでねね。どわねぞぜかさばまんちにねこまし。やだかちんざでなんかまたやあちむたぴぎでんごとむだごと。あばかねげだめんねせりねめざなめたかかぶたわ。かいしゅう。かれかちゃだけまだはれんやまねやの。Sabar pesara, gegemas sampai terbedawa somnia. Wanda syara datang kasuan nasi sampai nama kusi. What's up, Jenny Boy? Bawahi, bawahi. Mana nama mana benci ki? Bama da ikon kama kowa har sai mun yi bincike mun tabbatar da gaskiya al'amari. Har yaushe ne za su rinka yin ƙaryar bincike alhalin ma'aikatan boga ne? A matsayina na babban minista zan sa a gurfanar da su a gaban kuliya. Ka janye hannunka game da wannan kisan, kada ka sa kanka a ciki. Abin da ya sani min wajibi ne. Gaskiya ba wanda ya sheke shi ba da kansa a binciken da muka yi ne ya kashe kansa. Ya ga sun kuyi da kai. Dalibin da ya mutu muna zargin cewa da sa hannunka a ciki. Ku an koyar da ku imani da tausayi da jin kai, mu kuma an koyar da mu shekewa. Ga ka yaro, wani ne ya dauki nauyin sa ku a cikin wannan kazamar har ga duke ciki ta shika? A binciken da muka yi wasun su daga ciki daga kasar inda suka bullo. Wajibi ne a sa ku lodi inda suke. Wannan yanta da baban bari bane ba. Ni fa ina yin aikin dan sanda ne domin kare mutunci a sata. Su kuma yan siyasa sun dauki yan sanda ababan juyawa. Ka tusa saka labanka da rai ka daina batun da. Suwa da suwa kike ko sana alburo shaka. An turo jami'an tsaro ta wannan bangaren. Motocin su ma kare suke da bama bamai. Wato ku kun riga kun raina gwamnati ba? Dole ne in yi bincike akan ka babban minista. Duk lokacin da na sarda kai wani sirri kai kake fara tonawa. Warbe su. Dole ne ka tsaya ka martaba wannan yulfin din. Kai garkuwar mu ne ba garkuwar talaka ba, saboda haka ka daina shiga gonar da ba taka ba. Fatina, me kenan? Yan ta'addanka. Duk lokacin da na gaya maka garkuwar yan siyasa na kai, gashi yanzu kuliyar ya gurfanar da mu. Haka ne labi, sanya a siyasance, gama matukar suna sani to za su dakatar da mu. Sai ku dakace mu domin kasancewa da mu a cikin wannan shararren shirin wanda zai karfafa da ku matuka. Gaya mai suna. Matukun siyasa yana nan tafe. Ana dillanci da kasuwancin wannan fim a gun matashin dan kasuwan nan da ke kasuwar kofar Wambai Market Kano, layin yan takarda, wato Dean Boy. Don neman karin bayani sai ku tuntuɓi waɗannan lambobi: 0706182266, ko kuma 0900695577. Me kasa masara da nake tafkawa kuwa? Ni ma babu ne wanda ya fi kowa da kowa nan wajen. Ni ba ka kasa bane, ba amma dole ni ma samu kaina mafita. Ya isa. Ku zauna. Dukannin mai an kasuwa ne wadanda ke fuskantar koma baya akan harkokin su. Kada ku manta mun tare ne a domin magance wannan matsalar. Ina da yawa da labai. Mai wuri dan kasuwa na aiti ne ba mu fita ta hanyar tona asirin sa. Kai ga share matsa yalla bai. Iyaka na kusa da mu ne ba kawai suka san hajojin mu yalla bai. Da ni da kai da sauran al'ummar da ke wannan wajen. Da ku ba fita mai kyau a cikin memory da ke wannan takardar. Da kyau. Kun yarda a san kama wannan fefe kuwa da kuwa ikalla. Kai dan kaso da kowa san mu ba a halin yanzu. To me yasa kake fushi kuma? Ba fushi bane. Kuna ce. Rayuwar dan adam ita ce sana'a, sai koma bayan ta kuma shi ma koma bayan rayuwarsa ne gaba ki dayanta.
muna sana'a ne a domin riba, to ta ya faduwa za ta zama mana ci gaba. Sun haɓaka kasuwanci na bewuce kullun tunanin nake akan sabon hanyar tallata hajata ba. Talla shine komai akan harkar kasuwanci, kenan talla zamu sa a gaban kasuwanci ko kuma kasuwanci zamu sa a gaban talla. Sabon hanya ne tunani. Daga nan na jone da kamfanin Dinubo Investment Nigeria Limited. Kasance ro babu inda kaina ba sa zagayawa a duniyar nan gabaki daya. Kamfanin Dinubo Investment ya komo hanyar saukar mun tallata hajojin ku su shiga duniya. Babu wata hanya da ta kai wannan saurakar a duniya. Juna da kamfanin Dinubo ya amsa cigaba sana'o'inku. Hanya ɗaya ta fito mun tallata hajako nan take. Albishirinku ma abota kallon fina-finan inda zuwa harshen Hausa. Ka ta fara kamfanin nan na Dinubo Investment Nigeria Limited, wanda ya saba san madan muku ingantattun fina-finan inda zuwa harshen Hausa. A yau kuma ya bullo muku da wata sabuwar sauƙaƙiyar hanya a domin tallata hajojinku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanonuwa, 'yan siyasa, masu sana'o'in hannu da masu gidan mai, masu supermarket, restaurant da kuma sauransu na kowace iriyar sana'a a fadin wannan duniya. Kamfanin Dinubo Investment ya tare da muku hanyoyi domin tallata muku hajojinku ta hanyar fina-finanmu da muke saki a kan lokaci, gami da gidan TV na tauraruwa da kuma sauran hanyoyinmu na sada zumunta da sanarwa. Ni amfani da wannan damar domin tallata hajojinmu. Wannan babban hanyar tallace da za ta kawo mana ci gaba a cikin sana'o'inmu. Dole mu riga kowa zuwa kamfanin Dinubo tun kafin wasu su riga mu. Dole na girgiza abokan kasuwanci na. Wannan ne sai sace kasar da memory. Hakan ya mu. Yalla bayana zamu samu kamfanin Dinubo ko kuma lambobin wayarsa. Wannan fa babbar dama ce, dole ne mu nema. Ni ne kaso kofar wurin bai a Kano. Yana da rashin ma'agun maja daidai kofar gidan Malam Aminu Kano. Sai tunanin yadda zamu samu lambobin kamfanin. Za mu yi tuntuɓar dan kasuwar da ya bamu wannan sirrin. Ya zama dole mu zafin nama. Ku tuna da cewa mai tallafa shike da riba. Maza an tare da gudu kamfanin Dinubo Investment Nigeria Limited. Za ku iya samun mu a kaso Kofar Wambai Market, Kano, layin 'yan takarda, ko kuma a ofishinmu da ke gwammajen gidan Malam Aminu Kano, ko kuma kai tsaye ku zaɓaɓɓa kuma na kira ta waɗannan lambobi kamar haka: 081 507 7, ko kuma